Ah, baby? Na'am. Kaji ƙato. Wannan wani irin wanka ne? Ga yanda kai kyau kuwa. Tunda nake da kai ma, ban taba ganin kai wankan da burge ni bai shiga raina irin wannan. Sweet. Allah kuwa baby. Ka sai yanzu da wannan wanka idan na shiga cikin kawaye na da kai? Babu wacce ta isa ta raina ni. Wanka da yake ganin sa, namu ne na zamanin mun, ba irin naku na zamanin yanzu ba, ku da ba irin sa ake. Kaji ƙato. Ni ka san me ma? Wallahi da nagu wankan nan ma sai ka tuna min da wata sabuwar waka da ake yayi yanzu. Ha ba da wace riya waka ce haka? Bari in kunna ma ka ji. No, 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 no.